Idan mu dawo a nan babban birnin Yamai daga nasu waje kungiyar bokaye na wannan kasa ta mu Nijar a yau inan suka gudanar da wani zaman taro na manema labarai wanda a cikin sa bokayen suka bayyana goyon bayan su 100% zuwa ga majalisar keton kasa ta CNSP yayin da bokayen suka yi kira zuwa ga dukkanin al'umma na wannan kasa ta mu Nijar da su kwantar da hankalinsu saboda sun yi amanna da aljannun nasu za su yi komi domin ganin cewa an samar da zaman lafiya mai dorewa a cikin wannan kasa ta mu Nijar. Yayin da suka kawar da dukkanin wata barazana ta kungiyar sai dai yawo wadda suka yi amanna da wasu shahararrun wato aljanunsu guda 10 da suka bayyana cewa za su yi komi domin ganin cewa wato wannan barazana ta sai dai yawo ba ta cimma burinsu ba. Ga ƙarin bayani ta bakin ɗaya da cikin bokayen. Mun kawo gudunmuwanmu bisa ga goyon baya wannan abin da ya faru ga alheri ne ga duk 'yan Nijar. Babban alheri kuma da ya zamanto suka samu inkin kanmu don yanzu wanga inkin kai ne. Me ma'ana inkin kan da General Abdurrahman Kani Allah ya zamna da shi a wannan kujerar nashi. Mun kawo gudunmuwanmu 100% bisa ga waɗanda ke kama karya maganar su banza ne. Guguwa bai taddama zaki ku hankali. Mu abin da muka sa gaba, aljannu mun ka san mun yarda da Allah mun yarda aljannun da muke tare da su. Waɗanga aljannun da muke tare da su, su ne aka kafa Nijar da shi. Nijar da an ka kafa Nijar, da aljannu an ka kafa Nijar. Gargajiya ba yau nan za a fara shi ba gobe ko jibi. An kafa Nijar da gargajiya. To kenan don bisa wannan kin, mun ka kawo mu gudunmuwa ma General Kani don saboda su kwantar da hankalinsu babu abin da ke faruwa ga sai da yawo banza ne.